wannan yanzu kuma hanyar Adamawa kun ganta yadda take da kyau wannan hanya ai ta sha aiki hanyar Adamawa kenan wacce ta sha kwalta mai kyau kuma muke tafiya a kanta haka nan kai Allah ya sa mu dace Allah ya kyauta mana Najeriya kenan hakan take da turaki yawa hakan take da turaki take da kuma take da murtala take da matalan yako take da bindo take da manya-manyan mutane to wannan hanya kenan ta Adamawa to kaje da abin yake kun ga fa Adamawa kenan ai wannan hanya da kyau take to Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira amin